maka da kashi, kuma komai za ka yi da yarda ka hada da shi. Ka bayyana wa wanda aka so, ka aminta ka yi adashi. Kuma zuciya na da tsari da su baki kumfuri, ka zuciya na nishadi idan na ganki na bari. Na kasa zaune na kasa juyi idan kika yi mini dan fari. Wata makiyadin zuciya ce tunda na ganki a ayare. Kauna da ke miki san zaki bani ku cikin zuciya. Ki bani ku cikin zuciya. Karsashin so akan yake ya sace dalin zuciya. Yarda so ya zambi mafari, haɗuwa da ke gimbiya. Na dau abin da ke mini nauyi na bayyana miki sarauniya. Sarauniya, sarauniya mai kima. Fatima zo, Warisha zo sarauniya. Shi so ajiya da ya zuciya wanda bai kaɗan ba. In ya shige ka na tabbata baka samu hankali ba. Idan maka da so kauna wari shi ba zan ki agaji ba. Da ke so na zauna ta wata yar amana. Kimbiya ta bar kauna ta ki ce idanun gani na. Mekin jiki har ɗabi'a kin sace dukkan hankali na. Ina da ke ba zan yi kuka ba, ke ce tattalin arziki na. Me za da baki in burge ki zo gida da mu zauna. Tunda ne da ke muna martaba juna, ashe da amana. Matan ma da ke na yarda, ko rayuwa zai yi tsada. Keken hali da tausan jama'a, halin iyaye ta gada. Gwada ba na nan, da ke ce zabi na. Na zo ran nan, a ce ba kyana. To yaushe zan dawo, in kin so ni da gaske zana dawo gare ki haɗi na Fatima Warisha.